Mahmoud MG. So igiyar zato, so igiyar zato, mai sakarai a damuwa. Da kin karɓi amanar so, da na kwana ina murna. Kauna ta daɗa shilla ne, ban faɗo ba ki kare ne. Ga yunwar haka na ƙoshi, in bakin yi asibtin ba. Ko kwanto kika aura min, ba sai na yi nadama ba. Da san kirai yake kwana, tallafi zuciya ta bari kuna. Da na yi sallamar so kika amsa, kin sitir ta zance na. Salam kice maraba,